مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Dalilan shan azumi guda 12. Shari'a ta amincewa masu lalura su sha azumi, wasu za su rama, wasu kuma su ciyar, wasu kuma ba za su rama ba, kuma ba za su ciyar ba. Ga su kamar haka. Na ɗaya, mara lafiya zai sha azumi, idan ya warke sai ya rama. Na biyu, matafi zai sha azumi saboda tafiya sai ya rama daga baya. Na uku, mace mai jinin al'ada za ta sha azumi, idan ta yi tsarki sai ta rama. Na hudu, mai jinin haihuwa idan jinin ya ɗauke sai ta rama. Na biyar, mai ciki wacce ta ji tsoron wani abu zai same ta ko ya samu ɗan cikinta. Na shida, mai shayarwa wacce ta ji tsoron cutarwa gare ta ko ɗan da take shayarwa. Na bakwai, tsoho ko tsohuwa waɗanda tsufa ta hana su yin azumi sai su ciyar kawai, babu ramuwa a kansu. Na takwas, mahaukaci idan ya warke sai ya rama, idan kuma babu waraka ya sauka a kansa, babu ramuwa babu ciyarwa. Na tara, ƙaramin yaro azumi ba wajibi bane a kansa sai don sabawa. Na goma, mai farfadiya idan farfadiya ta zuma mutum yana azumi ba zai rama ba idan ya farfado. Na 11, mai ciwon ƙishin ruwa wanda ba zai iya azumi ba sai ya dinga ciyarwa kawai. Na 12, mai ciwon yunwa ulcer wanda baya iya ɗaukar lokaci mai tsawo sai ya ci abinci, shi ma sai ya dinga ciyarwa. Sharhi: mai ciki da mai shayarwa suna matsayin marasa lafiya, idan sun sami dama sai su rama, amma wasu malaman suna ganin ciyarwa ma suka yi yayi daidai, wallahu a'lam. Ya kai dan uwa mai albarka, ka taya mu yaɗa wannan karatu ko sako, za ka samu lada mai yawa, domin yada ilimi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kusanta bawa ga mahaliccinsa. Ku yi subscribe don samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.